ke sanya damuwa me ke wato yau shaye-shayen shi ya da wata yarinya mai suna ladidi. Ladidi yarinya ce da ta yi ƙaurin suna da ta iya bariki da kuma fitsara. Ai uwarsa da ci har sauran gidan gyatuminsa na bi shi na ci uwarsa saboda ni asara ce a guri na wannan ɗan ya shiga gidansu. Wallahi Allah ban tattaka shi ba. Allah ni fatan ku baka sani ba, kaf cikin mazan garin nan wallahi kai kadai kake burge ni saboda ka san me saboda ko duk wanda ya taka shi kake baka ragar ma kowa. Barin gaya miki ladidi, a garin nan idan ka sake wani ya taka ka kyale shi to billahi lazi ka cuci kanka. Sai ka nuna mutane kai can wuya ne sannan za a zauna da shi. In ba haka ba za ka zama karkatacciyar kuka ne, kowa ya to ya dafe ka. Zancen ka kusa wannan haka yake. Yawwa ladidi, mun yi magana da ki yau wajen kwana nawa har yanzu ban ji wani bayani daga gurin ki ba. Kaga Tanko, ni fa ban shirye yin aure yanzu ba. Da sauran kuruciya na ka bar nan gama more kuruciya na. Wani irin aure? Haka kawai ina zaune ina cikin sakewa kawai in yi wa kaina kulle? A'a ba zai yiwu ba. Wai waye ce miki kulle ki zan yi? A wurin nan idan mun yi shi ladidi, ki fita ki je ki sabgaki, in fita in je in sabgata. Ni buri na kawai da almuru in dawo in ganki a zaune a gidan nan a matsayin matata. Za mu iya more rayuwarmu ba tare da mun yi aure ba. Ko ya ka ci? Okay. Hakan ma yayi min. Hakan yayi min. Ai dama auren ma wahala ce. Ni dama babban buri na shine idan na ji matsuwa to na ganki a kusa da ni na matsayi ki. Ni shine kawai buri na dama. A to dan gari, daɗi na da kai ganewa. Bari jin dan watsa ruwa ki biyo ni daki. Wow. Maybe harkan nan ba ta yi daɗi ba. Ina gaya miki wallahi tallahi faraban da na ji haka na daɗe. Allah baby. Baby ni fa ban gaji ba. Ah. To baby. Shi ki ba? To gaskiya na faɗa. To yanzu ya za kenan. Ai ina ga fasa tafiyar nan za ka yi mu shiga ciki mu ci gaba da shan iska mu. Ko ya kace? Kin ga fa abin nan ne fa ni kaina fa nake tunani a cikin kwakwalwata kenan. Sosai ma saboda ni fa gaskiya ban gaji ba. Kaga kawai ka fasa tafiyar nan kuma. Kawai. Mu ci gaba da komawa. Mu je. Allah ya Allah. Haɗaka ma'afarka masu juna. Wannan wani irin rayuwa ne? Kai kullum sai dai ka rika shigowa cikin maye, kana zaga cikin gari, yara suna binka suna maka ele kana shan giya? Ka gyara rayuwanka. Labai ya sayyada wazi daki mun ban ganki akan turmi ba, su gaya makota don kwaya sha giya. Daki wa azima karatun da na yi wallahi aka haɗa miki littattafan ba za ki iya ɗauka ba za. Dole ne in gaya maka gaskiya, ko don nan gaba saboda yaranka ka gyara rayuwanka. Okay. Ashe fanna da ya ko sa na gansa a gidan da kyau zo gidan da kike banda ki ciki shaki kashi wannan ɗaki haifa mu ni asara. Gaskiya ne baka so, kuma zan gaya maka shi ko da zaka buge ni ne.
dakata da Allah, dakata Ladidi, ban gane wannan laulayin da kike ba. Jiya kin yi aman nan, yau ma daga wayewar garin safiya baki ci komai ba, kin zo kina yin amai. Ni fa ban gane wannan abubuwan da kike yi ba fa. Wai ban gane baka gane ba, me baka gane ba in ganar da kai? Aman da kike shine ban gane ba. Ciki ne da ni, don haka sai ka tanaji ragon suna. Wannan shine abin da nake gaya maka, nake ta kokarin in gudar da kai daga alakarka da wannan yarinyar. Yanzu mai gari ya waya, gashi kana da matarka ta aure a cikin gida, ka je ka yi wa wata matar banza ciki a waje. To yanzu Adamu, ka gane al'amuran nan duka tsautsayi ne. Shi kuma tsautsayi baya wuce ranarsa. Abin da zai faru ya riga ya faru. Wannan babu wani maganar tsautsayi. Wannan kawai taurin kai ne da kuma son zuciya irin taka. To kuma dai menene? Ya riga ya faru. Kaddara ta riga fata. Ni yanzu abin da ya kawo ni gurin ka, na zo ne mu yi shawara. Ya zami mu lallaba Ladidi a zubar da cikin nan. Kai zubar da ciki? Zubar da ciki ba daidai yake da a kashe mutum. To ina mai baka shawara, kada ka sake zuciyarka ta ja ka aikata wannan aikin da kake tunani. To yanzu Adamu ya kake so mu yi da cikin nan? Hakuri za ka yi ta haife shi kawai. Cikin shegen? To ai kai ka yi shi. Wata hanyar da Tanko ya san zai bi, zai ga Ladi ta zubar da cikin take dauke da shi, ya bi. Amma Ladi ta iya da ta zubar da cikin, sai da ta haifi abin da take dauke da shi. Wato kai kenan Abdul. Mama ta yi kokari wajen ganin ta rafa wa Tanko asiri. Ta rene ka, tamkai ta haife ka, har kafin Allah ya ba ciki ta haifi Sani. Allah sarki umma, Allah sarki umma, ya zama wace kika haife ni ba, amma kika min irin wannan riko ta amana. Allah sarki umma, uwa ta gari, Allah ji kanki, Allah ya gafarta miki, Allah sarki huta. Ka daina kuka, wannan ita ce kaddararka. Shawarar baka shine ka mance da auren Maryam, domin ita ce kadai rufin asirinka. Zuciya da Ruhi, zuciya da Ruhi, zuciya da Ruhi, zuciya